ki zamanto mai kau da kai akan ƙananan abubuwa. Kada duk abin da ya faru ki ce za ki magana, ko menene za ki shiga ciki. Akwai abin da bai shafe ki ba, kar ki kutsa kai ki shiga. Wani lokaci mata da yawa su suke jama kansu damuwa a cikin dangi. Ki kiyaye, na ɗaya ki kau da kanki akan al'amura, watakila ke ce zai shafa ma. A yi miki wani abu, irin abu ƙarami ne wanda bai taka kara ya karya ba, abin da zai iya wucewa. Kau da kanki daga gare shi. Ji kaman baki ji ba, ki gani kaman baki gani ba. Ki kau da kai, ki zauna lafiya. Kada wasu abubuwa su zo suna faruwa kina sa baki ko ki kasa haƙuri a kai. Wannan sai ya zama babba, sai ya haifar da damuwa a cikin abin nan, a cikin dangi. Ki zo ki sa baki a ce kin faɗa, kuma al'amura su zo su lalace. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.